wato yadda siyasan nan ta fitar kirkice ban taba tunanin za a samu wani wanda zai zo ya kawo mana tallafi a wannan local government din tamu ba. Kawai da hulan nan ajiye ta mazan ni siyasan ma na hakura kawai sai Allah ya koro mana wannan dan takarar dan majalisa Shehu. Tumina Shehu. Ai dattijan arziki ne, dan siyasa arziki kenan. Masha Allah. Ai dan arziki kenan, irin albarka. Kai. Ai mutumin nan gaya ma. Bari ziga ni bara ma na mai da hulan nan yanzu za a fara. Ai bari ka ji. Ai fage sun riga sun gama. Ai na gaya ma wallahi mutumin nan in dai muka ci ai mun riga mun gama washewa. Ina gaya ma ai mutumin nan da zarar kujerar nan ta kai hawa mun hai ai an wuce wurin ba mu da wata sauran matsala. Ai gaya ma wannan local government din tamu ta fage yana tsallakewa haba ai zance ya kare. Ai a hakan ma in kaga tallafin da yake yara yana biya ku yara kuɗin makaranta a hakan ma tun kafin ya wannan fa zai rina. Na rantse da Allah in kaga irin tallafin da yake wallahi abin ba a cewa zai rina. Na a ce ya kai ga cin wannan kuɗi. Zuwa zan wanka gaskiya iska tana wahalar da mai kayan kara. Wai ku tsaya wai har yanzu wai kuna kan matsayin ko kuna tunanin wai ku in dai ABC na rayuwa kuna ganin wai PDP za ta yi wani fushi ma. Kai wasa farin girki. Wai kana dawa ne kai? Kawai jin ku nake. Kai bara ma ka ji na gaya ma wani abu. Kaga daga wannan lokacin APC ba ta da wani sauran time a nan gaba. Ba wannan kwankwasiya kai kasar zalla ma kai fage. Kai yanzu siyasar yanzu ba jam'iyya ake ba kwaleti ake yi yanzu siyasan ma kanta ta koma ta matasa yanzu. Gamar dai wallahi yanzu fage ga matasa. Sai Muhammad Shehu. Wallahi yanzu siyasa ta zama ta matasa. APC ba ta ba kayanta. Ka har da ce? PDP ita ce jam'iyya. Wallahi APC in kaga APC ta ƙara wani ko kamsila a jihar Najeriya ma ba wai jihar Kano ba. Ko shugaban akwati ma ba za a samu ba. Ba sai ka gaida ga. Ni wallahi kun bata mure. Da Allah rike hulanka. Kai hula arzikin? Kwankwasiya kenan amana kenan. Kwasatin jumma tunjum. Kwasatin jumma tunjum. Amana. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana. Ɗan amana sun samu. Ai, je ka na sallame ka. Je ka na sallame ka. Na ga abokan aiki. Wannan ku rike shi yana tare da Shehu. Yawwa. Ina da magana. Sai dan amana. Kan yi wannan kuna nan kenan. Wallahi ya gari. A to ani na samu gurin zama. Dole in zauna ai. Mutane na ne nan. Kai magatan da Allah wai wannan. Wannan ba namu bane ba ko? Na ga dan wannan ne wai dan mun san duk inda muka ga namu akwai jabu ba. Kai, bari in tayi tafi. Wannan kungiyar mashi a jini ce. Kaga zauna. Kai ba ka tsaka ci tsari ba? Ba ka tsaka ci tsari ba? Tafiyar Shehu. Wai kai kana tunanin yanzu akwai wata APC da za ta ƙara mulki a garin nan? Ai babu shi. Babu ita. Ka tsaya kai tafiyar Shehu fage. Za ka ci arziki. In kana tare da mu ka cire wannan hular ka canza a ba dora ma jabarin dora ma ga za ta yi kyau. Ba shi wannan tsaya. Kai Kaga kai kyau. Kai kana tare da wannan APC ne me za ka da APC? kuma ta hawurgar da ita. To ni na bari in naje na sai wata bari in ne kai in gora bar ta kawai a can din ma ba matsala. Ba gashi ba kai kyau. Ka tsaya kai tafiya da mu kai ga ka matashi ka ce baka kishin fage. Tafiyan nan ta matasa ce. Kai. Ni bare gaskiya wannan tsarin kai. Ka tsaya yaro ka ci arziki. Kwasiya. Amana sai dan amana. Allah ya ma albarka yaro zo nan zo ka karbi tsarin ka. Allah ya Zo nan yaro karbi tsarin ka kai ma yaro. Kun ga yaro ka ci tsari yaro. Shehu. Amana. Inshaallah. Kaga yace ake yi. Kaga yaro ya ci arziki. Kai ma ga wannan. Ina zama ke karbi ka zanka. Kai hau babur za mu neme ka. Za mu neme ka. Je ka. Da kin fahimta yayi wallahi. Kaga yace ake ai haka ake lallaba mutum ake. Ya ne? Kwankwasiya. Ina zuwa. Amana ce. Gaskiya ne. Dan amana. Ka gane? Dan faka mu mashin din nan. Wannan mutanen dole in faɗa musu abin halin da ake ciki. Ya ne? Me yake faruwa? Kai. Ka kuda ba. Ya haka yi. Kai tsarin nan ba ina ga na kusa in fita ba. Saboda kawai tun aka haɗa da wannan abun man ma ba a zuba mun mu an san mu ne sarakan yakin abun nan a fagen nan yankin mu amma shiru haba da Allah ai shiru nan gayan fa kai
kai akwai wanda ya ci tsari irin ka kai da ma ka ci mashin sabon babur fa aka baka to sabon mashin ni ne man ba mai ba komai sai dai mu ta yawo to wata kwan abin da aka yi ma kai baka gani amma ba kenan wanda suka wahalta ma ba ai musu ba fa ya kai fa ana kasa ma an baka mashin idan aka hawo sama ya kenan mu da ko keke kai ba ni mukullin nan sai na karso gidan kawai shikenan zan shigo kai da yankin ku ai ku ne bagi ka ba a hankali zan neme ka in an jima saboda yanzu ma muna da taro in Allah ya da a cikin fagen yan bishewu in an jima zan kira ka a waya zan neme ka kaka damu ka yi haƙuri ka daina irin wannan abu ni abun ne ya fara damu ka daina da Allah kai da tafiyar ka muna son ta wallahi ai kaga muna yaki amma man ma sai ka da Allah ka tattara mana mutanen ka da Allah ka tattara mana mutanen ka zan neme ka ba waya to shikenan wannan gayan ma ya raina mana hankali ya raina kansa ma hankali ba goma mashin fa bagajen mashin din da aka bayi ba sabo fil amma wai kaji wai shi kaza da kaza wai na mai ma yake yi an rika zuba mai to alibin ma sun yi da Allah ku shiru kaka damu shi wannan abin da ya sa muke lallaba shi yana da mutane saboda sarkin yaƙi ne akwai yaƙi ku muna tare da ku za a neme ku dai bayan kwantar da hankalinku da Allah ku kyale shi kanku ga yayi wannan hayaniya ba wani abu bane ba siyasa ce ta gaja ka kanku biye mai ku bari kawai kanku biye mai ni ma yana jin tashi zan karasa gidan nan fa ya ra yanzu to shikenan sai kun ji ni zan kira ku a waye to shikenan ai ma za mu shiga fagen za mu shiga fagen SR ko ai ina ga mai bude gurin ma a can zai tarar da ni saboda taron nan da za a yi kwara mu shiga da wuri ai he kai kuma ko ya tashi mu wuce mu Makil ma makil. Kai kwankwasi yayi aiki babba.